zumunta dan sakaci game da zumunta fa yana da hadari mana duk addininka wallahi kana sakaci da zumunta sai ka tsinci kanka a cikin kwarin jahannama to dan haka kai kokarin manzon Allah hatta arna daga cikin ƴan uwansa na jini wallahi zai kai sadar da zumunta in yana da wani abu na kyauta sai ya basu zumunta ba kurin sallama habaka kawai haka lala wani sai ya cika ku da sallama sai ya bar ku lala dan musulmi kyaututtuka da wani abu sabga in ta tashi na taimako ka taimaka mala wannan shine zumunta an gane to rashin alaka da ɗan uwanka na jini malam sai ya jifar da kai kwarin jahannama kamar yanda malamai sun sha ba da bayani akwai wani salihin mutum wanda kowa ya shirye shi salihi ne amma sakaci game da wata ƴar uwarsa ta jini ya kai shi kwarin jahannama wani ne ya bashi amana ta kuɗi da ya zo mutumin ya mutu ya ce to ya zan samu amana yi ban riƙe shaida ba a ƙarshe sai cikin daren sai mutumin wancan ya zo masa cikin maholki ya zo ya ce amana ka ya ce ina amana ta wani sai ya ce ka je wutar jahannama ka kira sunana inda ka je aljanna ya ce ka kira sunana inda dan aljanna zan baka amsa sai ya ce aljanna ya kira sunan shi ya ji shiru ya halka kuma haka dare na biyun ya maholki ya ga mutum ya ce to ka je wuta ka kira suna inda ina can a wuta zan baka amsa da ya je wuta ya ce ya hula ya ce na'am ya ce Allahu akbar wani kai in ka je wuta mu za mu ce na ba yanda mutan suka shaide ka mutum na gari sai ya ce ina amana ya ce amana ka tana gari na kaza ka je ka amsa wallahi da ya je sai da ya samu amana ya je ce akwai wani a garin aka ce akwai wani ina wani ya baka amana ya bani amana ga sunan kuɗi kuma wani ya ce mashi in ka je gari na kaza akwai ‘yar uwata mai suna kaza ka ce ta gafarta min a dalilin ta aka kawo ni wannan guri to wallahi kana da wata ‘yar uwarka tana can bayar Allah maskiniya kana in ka zo gari ma kana ɓoyewa wallahi za ka ɓoye a kwarin jahannam dan zumunta Allah da ya halicce su ya ce musu ku sunan ku rahim ni sunan rahman shin kun lamunce duk wanda ya sadar da ku na sadar da shi wanda yanki ku na yanki suka ce mun amince Allah ci an gama wallahi rahim malam rashin sadar da zamanta ya fi zina da shan giya bala'i malam ya yi su bala'i dan in aka je kiyama akwai wani duhun da za a yi to zumunta ne suke akan wannan gadar ba da ka zo annabi shi za su yi ja'in ja da kai harshe ne mai kaihi da su wallahi in ka ja da su sai sun kayar da kai cikin kwarin jahannam ko birki babu to da haka a ji tsoron Allah a rinka sadar da zumunta ba dan komi ba dan da'a ga Allah dan a sake wannan nauyin ma wanda yake gaban mu malam ba dan halin su ba wani dan halin shi malam ko kallo bai ishe ka amma dan nauyi ne Allah ya dora maka ka sake wannan nauyi inda kana son ka sadar da Allah lami lafiya dan uwa musulmi Allah samu